Sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a musamman manyan baki da suke wannan guri, yan uwanmu, yayyinmu, jikokinmu, mata wanda suka taru a wannan guri daga ƙananan hukumomi 44. Mune muku sallama irin ta addinin musulunci. Mune muku sallama irin ta addinin musulunci. A yau babu abin da za mu cewa Allah subhanahu wa ta'ala sai godiya. Wannan rana ta yau mun taru a wannan gida mai albarka, gidan gwamnati, domin sake ƙaddamar da wannan tallafi mai albarka, tallafi a yau da yake na biyu na taimakon mata guda 5,200 wanda suka fito daga ƙananan hukumomi 44 na wannan jihar tamu. Wannan rana mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara mana lafiya, ya bamu da ranmu muka samu dama muka sake taruwa a wannan. Idan ko kuma ta ba, wata da ya wuce mun kaddamar da wannan tallafi irin na yau, wanda yake shine na farko, wanda muka tara mata 5,200 muka ba su zunzurutun kuɗi, kowace 50,000 don ta je ta yi sana'a. Jimlar kuɗin da muka bayar a watan da ya wuce shine miliyan 260 cif. Kuma mun yi muku alkawari in Allah ya yarda mun yi muku alkawari in Allah ya yarda za mu ci gaba da wannan tafiya. Kamar yadda kullum muke gaya muku mata, ba za mu manta da irin alherin da kuka yi mana ba. Ba za mu manta da irin jajircewa da amananmu da kuka rike lokacin da muke neman ƙuri'unku ba. Ba za mu manta da halaccinku ba. Yanda kuka fito kai da kwarkwata, kuka zaɓe mu lokacin da muke zaɓen muke buƙatar ƙuri'o'i, yanda kuka tsaya kwanku da kwarkwata, kuka tabbatar da cewa wannan zaɓi da kuka yi an tabbatar muku da shi. Haka kuma yanda kuka jajirce da addu'o'i lokacin da aka so a ɓace muku wannan zaɓi da kuka yi a jihar Kano. Da za mu manta yadda kuka dinka fitowa a motoci, kuna zagaye birnin Kano da ƙauyuka, kuna cewa sai an ba ku haƙƙinku, sai an bar muku gwamnanku wanda ya kuka zaɓa a wannan lokaci. Muna so mata mu gaya muku yadda kuke halattattu a kawo min shekarar sake gaya ma jami'an tsaro, ina so wannan yaro ya yadda kuka dage a kanmu, haka muke so mu gaya muku mu ma 'yan alkawari ne. Za mu kare mutuncinku, za mu ci gaba da tallafa muku in Allah ya yarda daga nan har ya tsawon mulkin na jihar. Wannan shine dalili da ya saka a yau muke biki na baku 50,000 mata 5,200. Kuma a wannan lokaci ina so in gode muku ƙwarai da gaske, in kuma gode wa jami'ai, musamman kuma jami'an tsaro waɗanda
a yau kun gani sun zo wannan guri suna taimakawa wajen tabbatar da tsaron rayukanku da lafiyarku. Ina so na amfani da wannan dama na gode wa shugabannin ƙananan hukumomi na rikon wucin gado su 44, saboda duk wannan abin da muke yi tare da haɗin kansu da gudunmawar su muke yi. Kuma mun gani a na farko shugabannin ƙananan hukumomi sun taka rawar gani, kuma alhamdulillahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ila dai 'yan abubuwa da ba za a rasa ba na kurakurai wanda su ne dalili da ya sa muka ce to wannan karo na biyu mu ƙara zuwa gidan gwamnati haɗu domin a rarraba ƙananan hukumomi a raba musu wannan abin yadda ya kamata. Saboda haka abu na biyu shine mun yi la'akari da cewa ƙananan hukumomi idan an tashi daga wannan taro shugabannin ƙananan hukumomi 44 za su tafi Kaduna domin suna da bita wanda shi mataimakin gwamna kuma wato kwamishina na ƙananan hukumomi tuni na tura shi Kaduna domin ya shirya wannan bita. Gobe in Allah ya da shugabannin ƙananan hukumomi za su. Wani yana ɗaya daga cikin abin da ya saka waɗannan mata guda 5,200 za su ka shigo wannan gida domin su karɓi wannan kafin ƙananan hukumomi shugabanni su tafi Kaduna domin wannan bita. Muna so mu gaya muku cewa duk abubuwan nan da muke alhamdulillahi, duk abin da muke yi ba mu fito ba sai da muka shirya muku. Waɗannan kuɗaɗe a koda yaushe muna tanada su a lokacin da ya kamata a tanada. A yau mun ba ku wannan na wannan wata na Julai, to in Allah ya da gobe za mu fara tanadin waɗanda za mu bayar wata mai zuwa in Allah ya yarda. Haka za mu ci gaba da yi tare da wannan haɗin gwiwa na waɗannan 'yan uwa namu abokan tafiya shugabanni na ƙananan hukumomi na wucin gado. Ina so na yi amfani da wannan dama mu ƙara kira ga waɗanda za su amfana, musamman saboda mutane manya-manya wanda suka yi jawabi sun ƙara nanata mu. Wannan tallafi da za mu baku na ƙashin kanku ne, muna nanata muku na ƙashin kanku ne, ba na iyaye ba ne, ba na masu gida ba ne, ba na 'ya'ya ba ne. Babban makasudin tallafa muku shine ku samu sana'o'in da za ku iya, ku riƙe kanku, ku daina roƙon mai gida wanda watakila ba shi da shi ko kuɗin cefane ko kuma wani abu. Ku tsaya ku riƙe kanku. Wannan 50,000 mun tabbata in kuka fito da sana'o'i ƙanana sun ishe ku, ku juya ku juya ku juya, kuma ku samu jari ninkin falinkin in Allah da wanda zai ɗaga rayuwarku, ya ɗaga ta iyalanku, ya ma ɗaga ta sauran al'umma wanda za ku dinga tallafa. To da haka duk wacce ta karɓi wannan kuɗi ta tabbatar cewa ta kulle kuɗin ta gam, kuma da zarar ta je gida wannan sana'a na ji an muku bita, kowace ta fahimci me ya kamata ta yi. Muna yi muku addu'a Allah sa albarka a cikin wannan tallafi da kuka samu a yau. Muna yi muku addu'a Allah ya bakku da mu wannan gwamnati taku mai albarka. Allah ya bar danƙon zumunci tsakanin mata a ƙananan hukumomi 44 da kuma gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin Abba Gida wanda kuke. Muna kira gare ku, kamar yadda kuka gani wannan damuna mai albarka ta shigo, kuma akwai buƙatar yin tsafta saboda cutuka da yawa
na kwalara ko na malaria ko na typhoid da sauran cutuka wanda suke zuwa cikin damuna. A yi ƙoƙari a tsabtace muhalli, a tsabtace magudanar ruwa na gida, a tsabtace gidajen, a tabbatar da cewa an tsabtace rijiyoyi. Muna tabbatar muku tuni gwamnati ta ware makudan kuɗi kuma ta ba ma'aikatar tsabtace muhalli, ta kuma ba ma'aikatar kiwon lafiya akan aje a siyo magunguna musamman na ciwon kwalara da ciwon malaria da typhoid domin a shiga lungu da saƙo a tallafa muku baki ɗaya. Haka kuma za a shiga lungu da saƙo domin a tabbatar da cewa an yashe magudanar ruwa domin al'umma su amfana. Wannan gwamnatin Allah ya yarda za ta ci gaba da tallafa muku. Wannan gwamnati ta kuce, wannan gwamnati ba ta tsoro, wannan gwamnati kamar yadda kuka ji ba ta sata. Wannan gwamnati ƙoƙari take yi ta alkinta dukiyoyinku wanda kuka ɗora mu a kai domin mu kare. Duk wanda yake cewa zai yi sata a wannan gwamnati, kuna ji kuna gani za mu yi fatali da shi daga wannan gwamnati kowane ne kuma kowace. Mata wanda suke manya za su tuna wace ce mai wannan waƙa. Kusan an fi shekara wajen ina da zaton 30 da Barmani Coge ta yi wannan waƙa. Allah jikanta, Allah ya ramshe ta. So da haka ku bi wannan baiti na ku riƙe sana'a, ku yi dogaro da wannan sana'a, ku riƙe kanku. Saboda kurewar lokaci da kuma cewa yanzu za mu kaddamar da wannan baku tallafi, ina so na tsaya a nan. Muna yi muku godiya kwarai da gaske saboda samun dama da kuka zo domin ku karɓi wannan kuɗi. Muna gode wa dukkan wanda suka halarci wannan, da jami'an tsaro, da 'yan jarida, maza da mata, 'yan social media, da dukkan wanda suka samu halitta suka halarci wannan taro namu mai albarka. Wannan ya nuna irin halacci na al'ummar jihar Kano na cewa suna son ci gaba na dukkan mutane da suke wannan jihar. Da sunan Allah mai jin kai mai rahama nake kaddamar da wannan tallafi karo na biyu, wanda za mu ba mu mata 5,200 tallafi na 50,000, wanda wannan mata sun fito daga ƙananan hukumomin 144 da kuma mazaɓu 474 wanda suke wannan jihar. Kuma ina kira, mun yi tsari mai kyau, ƙananan hukumomi za a kirawo ku shiya-shiya, kuma mun saka kwamishinoni, mun sa masu ba ma gwamna shawara, mun sa wakilan ciyamomi da kuma wakilan CRC domin gudanar da wannan. Idan an fara, muna so a rarraba, wasu ma za su iya zuwa Africa House, wasu za su iya zuwa Coronation, wasu za su iya tsayawa a nan. Mu dai abin da muke so kafin a fita daga wannan gida a tabbatar kowace daga cikin fitatar muku, kuma muna addu'a ga Allah subhanahu wataala ya bamu da ranmu da lafiyar wata mai zuwa, in Allah ya da a sake zuwa wannan guri mai albarka domin sake kaddamar
da tallafi na uku ga mata 5,200.